maganinta ga gargadi gare ku shigen ciyo coronavirus. Likitoci na ji sun faɗe shi sun ce ba magani gare ba. Asali ne cana an kawara da can ya je Italiya na ji nasu layi. Can ma ya kai da ba, can ma ai babu maganin shi. Pakistan na ji an ga, can ma coronavirus an ce mana babu maganinta. A yankali a duba, in za ka hau abinci, sauruwa ka malam, ka wanke hannuwanka kuma in sabulu ka wanke. In babu sabulun nan, omo ka sa ka wanke. Allah roƙon da za mu yi ma. Alloba coronavirus duniyan nan ta wai a gyara. Allah kaɗai ka gyara. Roƙon da nema Allah ka tsare mu a kan coronavirus. Turawa na ji kawai su. Bakin dai magani bature to ko shi na ji kawai shi. Yan China kawai su. Turkiya na ji kawai su. Yan Kenya kawai su. Yan Ghana kawai su. Ku tattaro mu koma ga Allah shi ga maganinta. Ba waka coronavirus wannan sani dan wadille. Sani dan wadille. Wannan sani dan wadille. Amerika babu maganinta. Trump yana bayani da bai kace ba. Daga baya ya gane maganinta. Yace babu maganinta. Trump na so ka gane tsarin Allah shi ɗaya ka ba da iko. Kuma shi ka maganinta. Kama dawo ka kai ga Allah. Isra'ila, Yahudawa ga tabuwaye su. Ai coronavirus ciwo ne wanda bai da ke. Da kagara na warkon kamun coronavirus zahin jiki da zahi ciwon kai ma kaman bala'i. Atin shewa kaɗan kaɗan ma, dan nan sai ka tai ka kwanta. Inda rabon ka tashi malam gayyiya sai ka tashi malam, amma babu magani kan Allah ka sauwaƙe kai. Amerika na ji tabuwai su, kuma Ingila na ji tabuwai su, Makka tabuwai su, amma laihi kula gare su, masallacin da sun ka kulle. Na aka roƙon rabbana ya sauka. Dakata bayani ya zo sabo ka yi shi nan ne. A cikin garin Kaduna, shekaran jiya na ji ba a sallah, wai gwamnan su ya waɗe ta. Akwai a tashi malam jiya ya kamo coronavirus. Kan ƙwarar rali, waka coronavirus. Cuta ta coronavirus, jama'a na Allah wahidu. Ya kare dukkan duniya, ya kare 'yan Najeriya. Cuta ta coronavirus, jama'a na Allah wahidu. Ya kare dukkan duniya, ya kare 'yan Najeriya. Cuta ta coronavirus, wadda annoba da ka gani ta shaho dukkan duniya. Wadda cuta wadda ka gani
mu da addu'a. Don Allah. Ku taya mu da addu'a. Don Allah. Ku taya mu da addu'a. Kama mu da Allah wahido. Ka kare dukkan duniya. Ka kare 'yan Najeriya. Cuta ta corona virus. Ni ne dan kwairan yan gali. Babban makaɗin Najeriya. Najeriya a jihar Kebbi. Jihar Kebbi ma birnin Kebbi. Birnin Kebbi malam gali. Ni ne wannan waka. Cuta ta corona virus. Ni ma na ce cuta ta coronavirus.